banda manzan Allah waye ake wasire, banda manzan Allah waye yazo zarare, banda manzan Allah waye yazo gyarare, mai shiga ko ina ne dan baya bude kyaure, sha zaman ka da fili mai taguwa da buraka, kai kadai na kiyaye kai na dauka da rika, yabanka ne aiki na a ƙara dauka, mai lafiyayyen jaki mai raƙuma mai doki, mai hawa babu tashi mai karmazaren yaki, mai nafila da farilla rasulika gama aiki, mai raya gobe da jibi yana kure mamaki, mai gida a Madina mai afuwa mai sauki, na jalla gagara ɗauka adini sirrin amana, na ɓoye ka cika girma mai tausayi da lumana, abin tunawar tunani ina ake maka suna, abin bayani dole da kai nake ta batuna, a ba da so ba ga kai ba wallahi.